duk kamala da martaba ta da'irar walitaka ba a yi musu shakku sadari, ba a tsaga musu girji. Ba wani annabi da aka taba tsaga wa girji sai annabi Muhammad. Shi ne aka tsaga girjinsa, aka tsaga girjinsa, aka fito da wani abu daga ciki. Masana suka ce to yanzu wannan menene? Aka ce sirrin rayuwar dan adam ne. Karka ce wai ai jikin zatin annabi ba ta waya. Sai aka bude ƙasa, sai aka saka a ciki daga jikin zuciyar annabi, aka ciro sai aka saka a cikin ƙasa, sai aka mayar aka rufe. Sai ga man fetur ya tabbata, sai ga gwal ya tabbata, sai ga diamond ya tabbata. Sai kowace ƙasa in dai ɗan adam zai rayu a gurin, sai a sa wani baramu inda za su rayu da shi, don ka gane sha'anin shugaba. Yanzu Allah ba wasa ba, sallallahu alaihi wasallam.